salon cin gindi a zaune ko a tsugunne. Idan za ki ci mijinki a zaune ko a tsugunne, zama za ki mijinki zai zauna ne ki hau kan burarsa, ki zauna kina fesin ɗin shi haka kamar yadda nake fesin kyamarar na haka za ki fesin ɗin mijinki yana zaune ba yana kwance ba. Ki tabbata kin cusa burarsa ta cikin gindinki, mara ku ta haɗu, sai ki dinga cinsa da ƙarfi da ƙarfi haka, kina yin haka da shi da sauri, kina mannuwa, kina haɗa wannan ɗinki, ki zuba mashi nipples ɗinki a cikin bakinsa, kina wasa, kina sa hannunki cikin kansa, kina wasa da kansa, su gashin kansa da kunnuwansa, kina cinsa, kina canja shi kala kala. Baby, please, baby, give me this, baby. Ki dinga ƙara masa ƙaimi, kina gwada masa cewa fa daɗi kike ji sosai. Wannan nishin da kike yi, kina yi kamar kin shiɗe saboda tsabar daɗi, yakan ƙara masa ƙarfi ya ji shi namiji ne, ya ci gaba da cinki da sauri yadda ya dace. Kar ki zauna kina jin kunyar mijinki yana cinki, ki ja baki kin yi tsit, ke dai kawai yayi ya gama. It's so discouraging. Idan ba kya irin wannan su nishi su sambatin, kina encourage, kina nuna masa daɗin da kike ji a cinki da yake yi, kina gwada masa cewa ya kai namiji, to ba zai daki dinga kashe masa jiki. Amma idan miji na cinki kina irin su nishi su kukan daɗi, shagwaba, kina kiran sunansa, kina gaya masa yanda kike son sa da yanayin yanda kike jin daɗin cin da yake miki, wannan yana ƙara masa ƙaimi ya ji cewa ai shi ma fa namiji ne, shi ma ya kai. Sai kiga yana da kanshi ma zai dinga ƙirƙiro style kala kala don ya faranta miki rai. Ita cin gindi ba kala ɗaya ake yin ta ba, kun sani, kowanne da kalansa da kuma yanda yake so ya ci gindi ya ji daɗi. Kowanne da yanda yake sarrafa gindi da inda yake sa burarsa da inda yake in aka matse masa burarsa yake jin daɗi. Akwai wanda za ki ga idan kika kwanta a rigingine ya sa burarsa a ciki, ciwon nan ya fi masa daɗi. Akwai wanda kuma goho yake so ki masa ya ta ci ta baya. Akwai wanda kuma so yake ki tsugunna a kansa. Akwai kuma wanda yake so ki zauna a kansa. Akwai kuma wanda yake so ya ɗaga ƙafafunki sama, shi ya tsugunna a bayanki ya ci ki. To kowanne da irin kalan cin da yake so mace ta masa ko shi ya mata. Don haka sai ki dage ki koyi kalolin cin gindi kala kala. Ki koyi yadda za ki ci gindi, ki koyi yadda mijinki zai ci gindinki style kala kala ba tare da kin wani nuna ƙauyancinki ba. Ki sha masa nonansa, ki sha masa burarsa, ki yi wasa da duk wani inda kika san yana sa shi farin ciki, yana motsa masa sha'awarsa. Ki kasance mai yawaita shagwaba wa mijinki, mai kwalliya, mai tsafta, mai gyara, ko da yaushe kina cikin ƙanshi. Idan kika yi haka, mace bata kai ba ta zo ta ƙwace miki miji, sai dai kawai in Allah ya kaddara dole matarsa ce to zai aure ta, amma hakan ba zai sa ta ƙwace shi daga hannunki ta ce ta raba ki da shi ba. Ku da kanku kuke yin ganganci, ku kasa kula da mazajenku, sai wasu sun karɓa kuma a ce an ci amana. Babu cin amana idan mijinki ya ƙara aure bai ci amanar ba. Allah ya kaddara masa sai ya ƙara aure, amma kuma idan kin iya gyara gidanki, ke fa sarauniya ce, ba yanda za a yi ko da ya ƙara aure ki zama wulaƙantacciya. Amma muddin baki iya ba ya je aure wacce ta iya, to fa sai dai ki haƙuri, domin yanzu lokaci ya canja, kan mage ya waye. 'Yan matan yanzu da kuke gani ba wacce bata iya salon cin gindi da yadda za ta ƙwaci namiji ta ƙwaci kanta ba. Kowace ta san sirrin cin gindi yanzu. Maza ma sun san yadda suke sarrafa burarsu, sun san yadda za su yi su sa mace ta ji daɗi, ta su satisfying ɗinta cikin sauƙi. Don haka idan kin miƙe tsaye kin shirya, ki iya ƙwatin kanki. Idan baki miƙe tsaye kin shirya ba, sai dai ki ga ana yi, don sai haƙuri.